rashin Hawwa'u yayi dangi da raina yau. Ya zuciya ta na buga misali idan ka duba daga birnin Kano ta zo yar masu kuɗi ce shi ne na duba naga cewa ina a ƙauye ta yaya zanje da so ta karba gashi na kama santa ɗin har na bar ta raina ba za ya so ba ga abokai suna a gefe suna ta cewa ba zan iya ba sai na yanke na je na furta ko da abun za ta kunyata ni na sani ba a kai na faro ba an yi can baya tantini na furta da zaton za ta bada ni kuma farko sai da ta ja mun aji kamar za ta kunyata ni sai kalamai suka yi tasiri har ya zamto tana kula ni nan a take ta karɓi soyayya ta da gaskiya cikin kulawa mun yi nisa a kwanaki biyu rayuwar so cikin kulawa a gida ma take zuwa gaida umma har sun yi shakuwa hidima a koda yaushe take wa umma ba gajiyawa Hauwa ba ta duba da bambanci a tsakani na rayuwa da cewa masu kuɗi ne su zuciyar ta babu dagawa tana ta ƙuna har da ƙwalla idanuwan ta ba ta so mu rabe da juna alƙawar mu kai a sa'in duk tsanani kowace rana mu kula da alƙawar wanda za ya samu tuna da juna da musaya ta zo bana wanda za ya ƙara sanar da juna kashi ba waya tsakani balantana mu kiraye juna sai ta bani nan wayar ɗin gidansu sai ta karbatawa da ta yi ta ƙarshe ce ta saka na adamuwa ka faɗa mun ko ba ta raya a ko da yaushe ka zan kulawa da ka manta da ni ka saya ni ranka komai da ran daɗewa ashe ban kwana na ƙarshe muka yi a sa'in da ni da Hauwa kin tafi yau kin bar na raya zuciyata tana bugawa bayan kwana biyu na kira wayar 'yan gidansa Hauwa aka ce min wake kira nan barka wata je ababuwa na faɗa masu duka komai da ke tsakani na da Hauwa suka ce Hauwa ta rasu kwanaki biyu da suka yi wucewa haɗari suka yi a hanya a sa'ilan da za su koma nan a take na fara kyarma har zuciyata ta hau